Kake manta soyayyar mu na nan, alƙawarin mu na nan, je gun iyaye. Na saba da ke, na aminta da ke, babu ni babu ke, baby ki so ni kamar ke. Ce mata ulala ta ganni ta ce ga bulala, wuyar in ba sunana, ki bi ni ki dawo da banana. Akwai su sarauniya, akwai su amarya. Okay. Yeah. Wanne ne sarauniya? Zan so ki je da ni, baby, Ai kisan da ni. Despite me having the voice back then, so I normally amfani da murya ne. Well, all the time, like I sing people's songs. So saying, why not let me just try writing my own song? And I give it a try. Then abin yazo bai karbe ni ba ma, har na so ne retire. Me fa bai karbe ka ba? No, kawai dai kisan nobody's perfect. Yeah. Kuma an ce me ma ki so practice makes perfect. So back then na so in give up because abin bai a jiki na sosai. Kawai dai ina da murya. Ka so kawai kana tashi lokaci daya a san ka No, kuma not kaga that. abun ba haka ba? Lokaci ɗaya in ji waka tana min daɗi. Sai kuma abin ba. Waƙar ba ta maka daɗi lokacin da kake kai kanka bai maka daɗi? Gaskiya wato. Quite alright, twice za su ce ina da girman kai, mata za su fi yawa. Me yasa? Saboda yanzu da mace ta zo ta ce maka hi hello, buranta ka kula ta. Da ka kula ta ko sanne ka ce mata za ta iya ta ce ai kuna soyayya. So mata kaɗai kake wa girman ka amma kana yi. Dole in girmama kaina in daina kula su. IB Exclusive Media Concept. To me ta hankalinka ka fara waka? Izuwa yanzu waƙoƙi nawa kai? Wani waka ka fi so a cikin waƙoƙinka? So ya magana aure, kana da aure? Idan kana live video, kana mugun gatsali wa mutane. Wallahi ina yi. Me yasa? Yeah. Kana son ex ɗin kake da har yanzu? Wani waka ne kake tunanin ya ɗaga ka? Ka san a ko me mutum yake yi yana da ubangida. Wane ne ubangidanka? Wani irin amintaka ne ko kuma in ce yarda yake tsakaninka da abokinka Goldie? An ce a baya baka da girman kai amma kuma yanzu kana da girman kai, me ya faru? Amsa daga 2018 zuwa yanzu wani nasara ka samu a waka ko in ce wasu nasarori ka samu? Bayan yin waka wani sana'a kake yi? Ka taɓa hawa stage an jefe ka? IB Exclusive Media Concept. Magana da tasiri, magana ta gaskiya.